Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, barkanmu da sake saduwa cikin wannan channel ta Alhassan ICT Online, channel da muke kawo muku sabbin applications da kuma abubuwa da suka shafi technology da ma sauransu. A wannan video dai za mu yi magana ne akan wani sabon application da ya fito a wannan shekara, wanda zai ba ku mamaki sosai kuma za ku ji daɗin amfani da shi, musamman wayanda suke son kallon percentage na batirinsu da kuma son sanin bayani akan batirin wayansu. Don application din yana nuna bayani sosai akan batir na wayanka da irin technology da batirin wayanka yake amfani da shi da ma sauransu sosai. Zai iya nuna maka animations kala-kala wanda idan ka sa cajin wayanka zai nuna wayanka yana caji ba tare da ka samu matsala. Watakila ka sa wayanka caji baka tabbata yana yi ba, ka tafi ka bari ko yaya. So wannan application din zai baka dama yadda zaka ga wayanka yana caji ne ko baya caji, ta hanyar nuna maka wasu animations sosai da yawa wanda zaɓi sonka ne, sai wanda ka zaɓa. In ka ga dama zaka iya downloading na wasu ma sosai. So ban san me zan kira animation da Hausa ba, amma bari mu shiga cikin bidiyon saboda sanin bayani akan wannan application din. To alhamdulillah, yanzu bari mu shiga kai tsaye mu je mu duba application din. Zan sake muku link na application din a cikin description na wannan video din. Idan kuka gama kallon bidiyon sai ku je ku yi downloading kai tsaye a Play Store. So application din shine kamar yadda kuke gani gashi nan, charging animation shine sunan application din. Wannan application din kenan. So kai tsaye bari mu shiga mu danyi wani sete kamun nan mu nuna misali yadda yake yi idan mutum ya sa caji. So kamar yadda kuke gani, wannan shine facecam application. Kamar yadda kuke gani ya nuna percentage na charging waya na 59% remaining. So kamar yadda kuke gani a nan, battery information, animation downloaded, charging animation, custom animation. In ka ga dama za ka kirkiri wani animation naka daban. So animation in kamar yadda na ce za mu shiga kai tsaye mu gani. Ban san ya zan kira shi da Hausa ba, amma bari mu shiga ku ga yadda animation din yake na caji. So kamar yadda kuke gani gashi nan, idan wayanka yana caji zai iya nuna maka wannan, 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 duk wanda ka zaba. In ka ga dama ma za ka iya komawa nan, danna nan wurin. So mutum zai iya komawa nan ya yi downloading a daidai nan wurin, ka yi downloading na wasu animations. In ka ga dama za ka duba bayanan batirin wayanka a nan wurin, battery information din kamar haka. So idan na shiga nan haka, kun ga temperature, yanayin zafin wayana da sanyi yana reading 34.6 degree Celsius, wanda mataki ne mai kyau, ba wai yayi kamari ko yayi yawa zafin ba. So ga voltage 3.6 voltage, ga health, lafiyan wayana good, yana cikin ƙoshin lafiya. So ga technology na batirin wayana Lion, ƙarfin capacity na batirin wayana girmansa kenan 3000 mAh. Sai kuma charging type, gashi nan yana nuna mini unplugged. Idan aka sa charging zai nuna wani irin caji ne, wani irin bakin caja ne wayan yake amfani da shi. So yanzu bari mu je kai tsaye mu je mu ɗauki kalan animation da muke so a daidai nan. So idan muka yi haka, a nan gurin, so a nan za mu zaɓi kalan animations da muke so. Yanzu a takaice bari in zaɓi kaman wannan. Naga kaman shi ya fi ɗan kyau. Duk wanda ya maka kyau shi za ka zaɓa, ko kuma mu zaɓi na batirin nan. Bari dai mu zaɓi wannan. So muka ɗauki wannan kaman haka, sai mu danna kan good din nan. So sai mu ce apply a nan wurin haka, sai mu danna. So shikenan mun yi applying na wannan effect din, na wannan animation din. Kamar yadda kuke gani, a nan wurin device information zai nuna maka bayanai akan wayan da kake amfani da shi, wato wayan da batirin yake ciki kenan. So idan ka taɓa nan kan device,
kun ga ya nuna ga sunan model name SMG9 300, ga su brand Samsung, ga su abubuwa dai bayanai akan waya da sauransu. Yanzu bari mu je kai tsaye mu gwada sa caja sai mu ga yadda abun zai kasance. Animation inda muka zaɓa zai yi ne ko kuma yaya. So bari in koma home kamar yadda kuke gani yanzu ga bakin caja a hannuna. Zan yi plugging yanzu kai tsaye. So yanzu na yi plugging. So kun gani yadda yake nuna 55%, ga time, ga date, ga wannan abun yana yi. So kamar haka idan duk lokacin da ka jona caji haka zai nuna maka. So ga shi nan mun dawo fuskan wannan application ɗin. Wannan shine takaitaccen bayani akan wannan application inda fatan wannan bidiyon ya burge ku. Da Allah ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa saboda mu ringa kawo muku videos masu inganci, kuma ku rubuta mana a comment in kuna buƙatan wani kalan bidiyo wanda kuke so a muku bayani akai. Mun gode sosai.